zuwa liman munasaba ta zo wadda ni ɗan ƙaraminsu aka ce zo gabatar da wannan aiki saboda wato munasaba ta aiki din. Wannan gari ya karɓi bakuncin musabaka ta alƙur'ani mai girma a matakin jihar Adamawa ba su ɗaya ba su biyu ba, kuma idan aikin ya taso malam yakan yi mana umarni mu mutanen alkhairi a garuruwan alkhairi a tallata wa bayan Allah aiki mai rabo a yi da shi. Bana hijira 1448, miladiya 2026 za a gabatar da ita ne a fadar jiha a wata mai kama. Sanin cewa balan mutanen alkhairi na nan zube ya sanya malami mana umarni da zo shelanta muku wannan aiki kamar yadda kuka ga ambulance nan yan agaji suna bada shi zuwa ga al'umma wanda Allah ya morewa abun badawa ya bude ya sanya gudunmawarsa ciki ya ajiye ɗan agaji za su zo su tattara domin ci gaba da aiki, wanda kuma zai tura ta hanyar asusun an rubuta sai ka latsa ka tura, zai iso a yi aikin da aka ambata maka za a yi. Ta faɗin Shekhan Al-Fadil, ayyukanmu mu suna nan a fili ne kamar ƙibar doki. Duk abin da aka ce za a yi, ku bayar da gudunmawa, to in Allah ya dada ku ga abin. Ba a ce ku bayar a je a yi cefane da shi. Aikin da aka ce za a yi da ikon Allah. Kuma aiki na dukiya yana da wahala. Bahaushe ya ce dukiya gashin hanci. In baka gane Hausar ba, sa hannunka cikin hancinka kamo ƙwaya ɗaya ka ciro shi sai ka ba mu labari. Akwai daɗi. Allah Usman ya ce bai wuce hawaye ba kawai. Kaga in aka yi hawaye abu ba a ji daɗinsa ba kenan. To don haka abinda Bahaushe yake nufi sai an daure sa'annan a yi wannan aiki. Allah maɗaukakin sarki ya gina aljanna, sai ya ƙaddara wa bayinsa su yi aiki don shiga aljannar, sai ya ce masu shiganta kawai muminai ne, amma akwai wata janga ko ciniki wadda aka yi tsakanin Ubangiji da muminai ɗin. Don haka irin wannan aiki na bayar da gudunmawa saboda hidima wa littafin Allah Al-Qur'anul Karim, kamar yadda kuka gani yake gudana, 'yan agaji ke raba waɗannan envelopes ɗin. Abinda Allah ya hore maka badawa cire ka bada. In ta hanyar account gashi na rubuce bayan envelope ɗin.
Allah ya baka dukiya sai ya nemi ka yi aikinsa da dukiyar. A wani gu ya ce ha antum ha'ula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillahi faminkum man yabkhal. Ka kunan ku bayin Allah, ana kiran ku ba da dukiyarku don ɗaukaka addinin Allah, cikinku akwai marowata. Ka san ko Allah ya ƙi jinin marowaci, kai ko gidansa bai farin jini. To Allah ya ce duk wanda ya yi rowa fa kansa ya yi wa. Sai ya ce cinikin da ya yi tsakaninsa da masu imani, wadda rukunan ciniki a musulunci guda 5 ne. A samu alba'i, a samu almushtari, a samu muthmin da thaman, sai ma ya dillo alar rida. Ga mai saye ga mai saidawa, ga abin saye ga abin biya, ga kuma kalmar da ta yadda ta nuna yadda daga mai sayarwa ya sayar, daga mai saye ya saya. Ba an gama ciniki ba? Wadda haka ga wannan emblems 'yan agaji suna yawo da shi, suna ba wa bayin Allah don su bayar da gudunmawarsu saboda hidima wa littafin Allah Al-Qur'anul Karim. In kai tsaye ka buɗe ciki ka sa, in ta hanyar banki gashi nan details na account ɗin a bayan emblems ɗin. Sai Allah maɗaukakin sarki ya ce inna Allah hashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna yuqatiluna fi sabilillah fayaqtuluna wa yuqtaluna wa'dan alayhi haqqan fit tawrati wal injili wal qur'an wa man awfa bi ahadihi min Allah fastabshiru bi bai'ikum alladhi bay'atum bi wa dhalika huwa al-fawzul azim. Allah madaukakin sarki yace ya saya daga muminai. Me ya saya? Kansu. Akwai waɗanda suke ba da kansu saboda addini. Idan muka ɗau farar safiyar musulunci, wadda aka fara kashewa a dalilin musulunci ita ce Sumayya. Kaga Allah ya sayi kanta, ta ba da kan, an kashe saboda musulunci. Mijinta shi ya biyo baya, shine Yasir, shine shahidi na biyu a musulunci. To da su da waɗanda irin haka akan addini aka kashe su ko jiya ko yau. Inna Allah ashtara anfusahum, Allah ya sayi kawunansu da me wa amwalahum, da dukiyoyinsu. Idan wani ya ɗau dukiyar da Allah ya hore masa yana aikin alheri, idan aka samu su o'o sai kaga suna ce ai wanda bai san zafin dukiya ba. Wanda yake alheri da dukiyarsa ne wa bai san zafinta ba. In an ce ga wani aiki na Allah sai ya ce nawa zai ci. Akwai su, a yi masa lissafi, a bashi budget ya cire ya bada, har da ɗoriya, har da ɗoriya. Ko kuwa a gwargwadon abin da yake da shi, don kowa da haɓasa yake tagumi. Abin da Allah ya hore masa yakan cire ya bada in buƙatar hakan ta taso. In yana da ikon gina masallaci sai ya gina duka shi kadai. In kun yi kuka kun ce to kufa, sai ya ce to ku gina rihaba da shauran 'yan aikace-aikacen don kar a yi baku. Akwai bayan Allah wanda suke amfani da damansu da dukiyarsu
shine Allah ya ce ya sayi dukiyar. Me za a ba su? Aljanna. Jama'a, kudin duniya duka in an hada shi, in dai dan yawan kudin ne ya saya, wallahi bai kai ya sayi boys quarter na aljanna ba. Bai kai ba, wallahi bai kai ba. Amma saboda rahama da jin kai na Ubangiji, sai ya sa ka aiki kaɗan, in kai sai ya baka sakamako da yawa. Shi yasa cikin sunansa akwai ashaku, mai gode wa kaɗan ɗin da mu bayi muka yi, ya ba mu sakamako mai yawa. Kanmu nan da dukiyarmu, to ita mutuwa kan in lam tamud bi sayfi tamud bi ghairihi. In baka mutu ta hanyar takobi ba ko ta hanyar taimakon addini ba, ai ba za ka yi gadin duniyar ba, ko dole za ka mutu. Ita dukiyar ma ko ka bada ai aikin Allah, ko ka ki badawa, ko ta kare ta barka, ko ka kare ka batta. don haka mu yi amfani da damarmu mu bayar da gudunmawa saboda wannan aiki na hidima wa littafin Allah Al-Qur'anil Karim. Cire cikin abin da Allah ya baka ka bashi rance dan zai biya ka, kuma shi Allah maɗaukakin sarki ba azalimin bawa bane. Tunda yace zai biya ka, wallahi in kai dai in baka yi da ikhlasi ba, amma in kai wallahi zai biya ka. Don haka wannan emblems da ake rabawa saboda hidima wa littafin Allah, in kana da shi na kai tsaye buɗa ciki ka sa 'yan agaji za su zo su sake karɓa domin kai shi inda ya kamata. In ta banki ga details nan a baya, idan ka latsa ka tura zai iso. Don haka Allah ya sayi muminai karan kansu, ya sayi dukiyarsu. Shi Allah shine mai saye, su muminai su ne masu sayarwa. Abin saye shine ita ce aljanna, abin biya kan muminai ɗin da dukiyoyinsu. Yuqatiluna fi sabilillah, suna yin jihadi min anwa'ihi, kowanne irin ɓangare. In ya kama bi saif a buga, in ya kama bil ilm a buga, in ya kama bil fikra a buga, in ya kama wato bi sulɗa a sanya ta, bil mali wa ma ilai. Duk abin da suke iyawa suna amfani da shi wajen taimakawa addinin Allah. Don me? Sun sayarwa Allah kansu, sun sayarwa Allah dukiyarsu, sun sayarwa Allah lafiyarsu, sun sayarwa Allah matsayinsu, za su taimaki addinin Allah da shi. A wajen yin aikin addinin nan, in na sari in buga ne, za su kashe maƙiya Allah, su ma za su yi shahada, za a kashe su. Wannan alƙawari ne daga Allah, ya rubuta shi cikin attaura, ya rubuta shi cikin injila, gashi ya bar mana a cikin alƙur'ani. Waye kake da shi wanda ya fi Allah cika alƙawari? Akwai? Don haka ku yi farin ciki. Duk wanda Allah ya sa ya saba wa rowar ransa, to ya yi munna da alƙawarin da Allah ya yi mai, zai bashi. Allah, inna Allah la yukhliful mi'ad. Allah baya saba alƙawari. In ka gabe maka ba baka yi bane, amma in ka yi zai ma. Allah ya ƙara wa dukiyoyinmu albarka. Allah ya ƙara mana zuciya ta taimakon addini.
da haka ai amfani da dama jama'a a bayar da gudunmawa saboda wannan hidima ta littafin Allah alƙur'anul karim a gwargwadon abin da Allah ya hore ma. Ka fito kasuwa ka taho don nema a wajen Allah, lokacin sallah ya yi an kira ka rufe kasuwarka ka taho, in an ƙida da ka sake komawa nema wajensa. A kasuwarka da ka fito kafin yanzu ya baka, jiya kasuwarka ya baka, shekaran jiya ya baka, shekaran jiya waccar ya baka, sai ce ɗan tsakuri kaɗan. Taimaka wa littafinsa, taimaka wa hidima ta alƙur'ani, shi kuma zai baka ninkin ba ninki. Man zalladhi yuqridu Allah qardan hasanan fayudha'ifahu lahu ad'afan kathira. A wata kuma fayudha'ifahu lahu wa lahu ajrun. Wane ne wannan wanda zai bawa Allah rance mai kyau? Shine liyunfiq malahu an tibi nafsi, ya bada dukiyarsa da daɗin rai da walwala da nishadi. Har ya ce to yanzu neman taimakon nan da ake yi an san ina da, in an shige ban bada ba zagi na za a yi, gashi dai ku je da halinku, ka riƙe kayanka, wallahi ladan sisi Allah ba zai baka ba. Riƙe kayanka kuma za a yi aikin. Ma'anar qardan hasana, ka bayar da ikhlasi da daɗin rai, sai Allah ya baka ninkin ba ninki. Amma in babu ikhlasi, ka ji kai baka gamsu da wannan abu ba, rike kayanka. Kai kana da shakku ko kuma baka yadda da ka taimaki Allah ba, ka taimaki addinin Allah ba, rike kayanka. Allah zai kawo masu yi, za su yi. Wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum summa la yakunu amsalakum. In kuka juya baya kuka ce ba za ku yi ba, to Allah zai kawo waɗanda ba ku ba, zai canja da wasu su zo su yi. A yayin da kake ga kai an matsa maka da taimakon addini, kullum a ce a bayar, kullum a ce a bayar, wani kuma yanzu yake so in ya ji shiru ya ce ni kan ba wani aiki da ya taso ne. Don me? Yana so ya bayar da gudunmawarsa a gina addini. Da haka mai amfani da damar mu wajen taimakawa addinin Allah ta hanyar wannan gidauniya don wato karanta littafin Allah na Alƙur'anul Karim, imma kai tsaye ta hanyar sawa cikin envelopes ɗin, ko kuma ta hanyar asusun ajiya da yake baya, ga rubuce nan, wato rubutu nan a bayan envelope ɗin wanda yake ɗauke da wato dukkan bayanai na banki na wannan kwamiti. Idan ka tura zai isa kuma za a yi wannan aiki. Kamar yadda na faɗa, a cikin watan tara, a mako na 3 wadda za a gabatar da wannan karatu a fadar jiha, idan lokacin ya yi, da izinin Allah, ko baka je ba, social media za ta gwada maka ana yi. In kuma ka samu zuwa, za ka shaidar wa idanka. Nan kamar yadda na faɗa, yana daga cikin garuruwan Ganau ba Jiyau ba. An zo an gabatar da aikin a nan, an ga irin kyaututtukan da aka ba wa yara waɗanda suka yi fice a wajen karatu ɗin, da kuma irin hidindimu da aka yi ta yi daga farawa zuwa kammalawa. Da haka aiki ne jawur, babban aiki ne, hidima ce babba. Da haka yi ƙoƙari a yi da kai, sa jarinka. Allah maɗaukakin sarki zai saka maka, zai kuma riɓanɓanya maka, zai kuma ninninka maka. Don haka Allah maɗaukakin sarki da ya ce ga kunan ku bayi, ana kiranku don ku taimaka wa addinin Allah, amma cikinku akwai marowata wadda ba za su bada ba. To kaga shi marowaci
wanda ya ƙi badawa don ya karya aiki, ko babu abin da ya fi damuwa a wajensa kuma ya hana don kar aikin ya yi, sai ya ga an yi aikin. Shi ba nasa a ciki kuma an yi aikin. Haka Allah yake abinsa. Haka Allah yake abinsa. Da haka a yi ƙoƙari a ga an bayar da gudunmawa saboda Allah, saboda neman yardar Allah. In Allah ya ga dama a cikin 'yan uwa sai ya ware ka ka fita zakara. 'Yan uwanka ba su da shi, kai ne kawai. Wancan yana da matsala kaza ka magance masa, wancan yana da matsala kaza ka magance masa, kuma duk zaka iya magancewa ba tare da ka samu matsala a samun ka ba. Sai ka ki, kana ganin wayanka da dabara ka yi baka, kana ganin wayanka da dabara ka yi ajiye ma, to jira. Akwai ranar da za ka yi bayani. Don haka jama'a mu yi amfani da damammakinmu wanda Allah maɗaukakin sarki ya ba mu na wato abinda ya hore mana, mu ɗauka mu yi aikin addini, mu ɗauka mu yi hidima wa iyalanmu, mu sauke wajibi, mu ɗauka mu taimaki makwabta, mu ɗauka mu taimaki dangi da 'yan uwa. Ka san wanda ka fi, ka san wanda ya fi ka. Ka san wanda yake da buƙatar taimako a taimake shi, kai kuma kana da dama, yi amfani da daman ka taimake shi. Allah maɗaukakin sarki sai ya taimake ka. Idan kuma ka ƙi, kana ganin wayanka da dabararka, to abu ne mai sauƙi a wajen Allah, sai ya karɓe. Ilan za ka iya tuna wani wanda ka sani da me akwai ne, ƙilan motar hawa yake shiga, yanzu ko mashin babu, saboda mai Allah ya karɓi kayansa. Dama a wani gu ya ce wa an fi ƙumin ma ja'alakum mustakhlafina fi fallazina amanu minkum wa anfaqu lahum ajrun kabir. Ku ciyar daga abin da muka sanya ku khalifofi a kai. A wajen wani aka karba aka baka, kaga ka zama ka maye shi, ko kuma ka mutu 'ya'yanka su gada, kaga sun maye ka. Mustakhlafina fi, Allah ya ce waɗanda suka yi imani suka ciyar, to suna da lada wanda yake gwagwaba. Waɗanda suke da shi da yawa, in suka tashi hidima wa addini sai abin ya baka tsoro. In suka tashi taimako ga masu buƙatar taimako sai abin ya baka tsoro, don kai baka da shi. Da haka a yi amfani da dama wajen bayar da gudunmawa saboda musabaka ta alƙur'ani, hidima wa littafin Allah. Abinda Allah ya hore maka, ɗauka ka bayar, zai yi maka sakamako na alheri. In kuma kai rowa, shi ya baka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, Allah ya ce aljanna tasa ce, dukiya tasa ce, ku sayi aljannarsa da dukiyarsa. Kafin in tsaya, akwai wato batu da zan bada wanda ƙilan da yawa a cikin nan sun ji labari, tunda abu ne wanda aka yi shi a hanyar wato kafafen yada labarai. Akwai wani bawan Allah da aka biya masa Saudiya a hajjin bana. Ɗan kasuwa ne amma kasuwar ta karye. Sai ya roƙi wanda ya biya masa Saudiyan, ya ce ya yi haƙuri a sai da kujerar don ya rage wasu basussuka. Ya ce a'a, Saudiya na biya maka kuma sai ka je, damuwoyinka in ka je ka roƙi Allah ya yaye ma. Su kuma shauran abokanan hudda ba haƙuri, da sun ji zai tafi Makka ba su sanya aka yi ba, sai saƙo kan saƙo, aike kan aike. Ya tafi, su a nan sun gama shiri, da ya dawo ɗaure shi za a yi. Yana sauka a filin jirgi sai gidan yari, inda ya hana su kuɗinsu, alhalin ba yi da shi. Wadda shari'a ta nuna idan ka fahimci wanda yake binka bashi ba ganganci, kuma mutum ne wanda in yana da shi, ai in kana hudda da mutane ya kai san kowa.
ka san wanda babu ce ta sa bai dawo ba, ka san kuma mai wasa. Da aka gangaro daga Arfa ya zo ya yi dawafil ifada, sai ya sa Ka'aba gaba yana roƙon Allah, Allah kar ya bari daga nan Ka'aba sai gidan yari. Ashe yana maganar yayi voice out bai sani ba, yana ce da zuciyarsa ashe magana ta fito. Akwai wani Bahaushe in ya tashi wata maganar sai ka ji ta kaman ba haka ba, wani ƙazamin mai kuɗi a gefe yana jin sa. Da aka fita ya sa hankalinsa a kansa, da ya gama ya fita sai ya bi shi, sai ce bawan Allah kai daga ina? Ya ce daga Adamawa. Ya ce menene damuwarka? na ji ka na ce haka da abin da ya ce a yana faɗa wa Allah kokensa ne don neman biyan bukata, babu komai. Ya ce in abin da ka faɗa ɗin na ji, faɗi me ya damuwar. Ya ce kasuwa ne bashi ya karye masa, ta karye masa basu suka da yawa a kansa. Ya ce nawa ake bunka? Ya ce da yawa. Ce ka faɗa mana. Ya ce da yawa. Sai ya ce ya kai nawa? Ya ce ya kai miliyan 17. Ya ce an biya ma. Sai yanki jiki ya faɗi. Daɗi ma yana kisa yi. Aka tattara shi aka abin nan da ya dawo hayyacinsa. Ya ce kana da baba a raye? Ya ce in ka koma ka tambaye shi in akwai abin da ake bininsa na bashi na biya masa. Ya ce ba kasuwa ce kace ta karye ba? Ya ce banda ka taho a ɓangaren gwamnati da daga nan Kano za mu shige, za ka taho da tirela ne na kaya daga miliyan 150 zuwa miliyan 200. Kaga shi Allah ya tashi aikinsa lokaci guda sai in an yi maka kuma to sai kaga abun ya kai yadda ya kai. Haka ai amfani da dama wajen bayar da gudunmawa na ka taimaki addini, na ka taimaki mai buƙatar taimako, aboki ne, ɗan uwa ne, dangi ne, makwabci ne, a wanda ma baka sani ba ne, wannan in ba ranar ba bai taɓa ganin sa ba, amma ga gudunmawar da ya bashi. Allah ka ƙara ka yawaita mana masu dukiya ta alkhairi da albarka, duk waɗanda suka bayar da gudunmuwarsu suka sa jarinsu cikin wannan aiki, Allah ka maida musu shi kamar yadda kai alkawari ninkin ba ninki. Waɗanda kuma baka hore musu ba, Allah ka hore musu alherinka. Waɗanda kuma suka hana kai da su ni bana ciki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.